duk wani dan siyasan da ya sake ya shigo ko aka shigo da shi to ya ɗauki ruwan zafin dafa kansa, kuma radda baya kan kujeran ma wannan abun zai bi shi. don haka rufin asirinka ba layinka ba ne, a bar mai shayi ya sai da shayinsa, mai fura ta sai da furarta, kowa da layinsa. yawa kara kai ka baro. To kafin mu je gaba, ga magana ta makari, mataimakin limamin masallaci na Abuja, ɗaya daga cikin mataimakan limamai, ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, magana ce ta hukuncin neman taimakon wani ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Wannan jumla ta farko kenan, bari sai karanta ku ji. Yace ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Me kuke fahimta nan? To wace magana ce? Ya kudunduna maganan ne ku a fahimtanku. Me yake nufi? Tunda ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba magana ce ta hukuncin neman wadda ya ni taimakon wani Allah ba, to menene? An taba shahunansu ko? Yawa, kun ga maganan da na daɗe nake faɗa, na ce wallahi kun ga maganar manzo Allah da suke yi, wallahi ba shine a gabansu ba. Babban abin da ya dame su, da na fara gina magana na ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, su kuma suna nema. Ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Yas, kuma suna nema. Ba na neman taimakon Abdulkadir, kuma suna nema. Wannan shine damuwa. Amma in maganar manzon Allah ne, wala sun yi maganganun da sun ci mutuncin manzon Allah bila adadin a littafafansu, amma bakinsu, kai a tarihin duniya duk wanda aka sare kansa ko aka tsire shi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba ahli sunna a ciki, duk sufaye ne. Su halal suwaye su a Kano, duk wanda suka zagi manzon Allah a Kano akwai ahli sunna daya wanda yace zai take kan manzon Allah in ya fito da kabarinsa a Madina? Wane ne shi? Abdul Inyas, bawan Inyas, dan ahli sunna ne. Abdul Jabbar da ya dinga maganganu na batsawa manzon Allah, ya kira shi taure, ya kira shi bama guje, ya kira shi me ba sufi bane. Kai waɗanda a Kano aka kiwa gidansa za a kona din nan, ga hoton ya sa ciki, menene shi? Kai hatta su dan anti wadda a fili suka fito suke cewa kowa Allah ne, daga ina suka fito? Daga dariƙa. Wadda ya fito yake cewa in manzon Allah ya zo, kai kana gaban shehinka, in ka bar shehinka ka je gaban manzon Allah, a ranan an fitar da kai daga hadara. Ce ba ruwanka da manzon Allah, kai shehunka ne a gabanka, gashi na bidiyo. Wannan ne da ya ce maka wai manzo Allah ne a gabansa? Gashe yin ɗariƙa a Ghana ya ce mu in kana tare da mu ko baka sallah za mu baka aljanna. Akwai walakancin, wannan ba ma manzo Allah ya walakanta ba, ayoyin Qur'ani duka ya walakanta su. Aqimus salata nawa ne a Qur'ani? Amma duk yayi buji-buji da su. Wannan ne da kare maka ya ce wai dan manzon Allah yake magana? Dan manzon Allah? Shehu Tijjani ya walakanta sabon manzon Allah, ya ce duk wani wali daga annabi Adam har zuwa tashin kiyama ya take shi da digadigansa. Abubakar ba wali ba ne? Umar ba wali ba ne? Usman ba wali ba ne? Aliyu ba wali ba ne? A iyakan walittaka shiga aljanna, mazala ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Zaid fil aljanna, da dinga irga su. Amma yau ga wani ya ce ya take su, kuma wannan ne da ce maka wai akwai manzo Allah gabansa? Shuwaye suke yakan mu in mun ci ayi sunnan manzon Allah? In mun dage wandan mu su ce kai ustazu sake wandan ka tsallaka ruwa. In mun ajiye gemu su ce bunsuru mai gemun iska. Kai waye a shekara 18 da suka wuce, kai shekara 30 da suka wuce, a gabana a nan Bauchi a tashan Babiyo yayi waka ma 'yan izala akan maganan gemu,
yace dan izala mugun bawa jakin banza la'ananne bunsuru mai gemun iska baɗari kenan yana nan da ransa a Kano. Tijjani Kalarawi shi yayi, Tijjani Kalarawi shi wannan waka yace dan izala bunsuru mai gemun iska a gabana aka yi. Gemu sunnan wane ne? Yanzu in mutum ya tsaye da gemu ya zama dan iska kenan? Yace ya sai nono ya baiwa babarsa a gabana aka yi wannan. Ku ne yanzu kuna ce mana kuna son manzon Allah ko? Mu da rayuwarmu gaba ɗaya ta ƙare, muke bata kuma ta ƙarisa akan kare manzon Allah da sunnarsa. Shi ne za ku haɗa mu da jahilai saboda kun san yawancin mutane ba su yi karatu ba. Ku nuna mana wai mu ba ma san manzon Allah, mu makiya manzon Allah ne. To Allah tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku ce amin. Abubuwan suna da yawa don dakata ga malamai da yawa, bari mu fara gabatar da su zazzage mana ruwan aƙida da kuma abin da yake da alaka da wannan filin dagan da aka shigo shi. Daga ne wadda ba zai kare bargar har tashin kiyama. In an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri, in ɗauki aikin Allah in bewa bawansa da Allah ya dinga kiransa alqur'ani wuri wuri. Walamma qama abdullahi yad'uhu, wai abdullahi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi baraka, wai abdu din ayi manzo Allah bawa ne kuma in mai da shi Allah in roke shi. To me ba mace da Kirista? Ai Kirista suna roƙon Annabi Isa har ma kuma kuna ce musu kafirai. To in kun ga roƙi manzon Allah kuma kun zama kafiran. In kuma Kirista ba su yi laifi ba don sun roƙi Annabi Isa sun bar Allah, to shikenan kuma ba za ku yi laifi ba in kun bar Allah kun roƙi manzon Allah. Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su. To kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abun hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa. Wannan ita ce, wannan shine ita wajen aƙida ba sassauci, ba sassauci. Duk annabawa da aka aiko su akan aƙida aka aiko su tabbatar da ibada ma Allah shi kadai, su hana kafurci, su hana zalunci. Allah kuna damu da surutu ko sace sai sun zo, ba lalle ne ka zo latti ka ce sai ka zo ka shigo nan ba. Da Allah duk wanda ya latti kar ku bar shi ya shigo.